Yamma yayi na fito in huta lokacin rana yayi sanyi kamar ruwa a buta. Kananan yara na ta tambo a titi and as usual makwabta na gulman princess da titi. Abokina mafix yana wanke mota, ni kuma daidai na sayo sabuwar Toyota. Ba a dade ba sai Feminine ta mun waya. Auba, ya aka yi? Captain sama ya shigo gari. Auba. Maza, kai wannan yarinka ce kake kallo mabuwa. Maza, ai kawai ka je ka motsa. To ai ka sani ba wai ba abu ce. Sai ta kawo kanka jininka ne. Ya sani ai tana yi ka bari ka wuce ka samu dai ka dai. Ina yi ai dole ka kawo kanka tare. Hassan ne ya kace muna haka da ita. A'a ka faɗa mana ya kace muna haka da ita mana. Normal ne One love, da Allah kai haƙuri fa. Kana bala'in burge ni a ko da yaushe in muka haɗu. Kana mugun burge ni, na rasa ta ya zan zo in gaya maka nace bari in biyo ta hanyar nan kai ba. Na gode daga Fati Tima. I love you so much.